Maker Productions. Babu ranar da za ta zo in nuna ban san ki ba, macen da za ta zo guna in ba ke ba ban san ta ba. Ban ga ranar da za ta zo ba ni ban gan ki ba, kiyo nisa da ni a zuci zan yo fargaba. Wanda ya ce na barki ya shiga tarrako na gaba, sassaken magani in ba ke ba zai aiki ba. Rashin ganin ki shine zai samun ciwon zuciya, kin nake ce guda mai bani farin cikin duniya. San ki shine ya yi sassani ya sa nake dariya, kyawun kimi nake kallo na ji daɗi na yi fariya. Samun ki shine cikar buri akasin ta zan haukace, kiyo nazari da kalamai na karkisa na zauce. Wasu na faɗa suna cewa wai akan kina na ce, ya san yin idanuna idan na same kina dace. Sosai na san ki zo ni ban san shi ba, wanda ya ce na barki ya shiga tarrako na gaba. Duk duhu na daji na shige shi ba na fargaba, zan shige shi zan samu abin da nake so na riba. Renan ki za na ɗauka, sanadin ki ne na duka, da kwansan kina ɗauka. Ba za na sauki masai a gida na masoya rabar raina, in biya sarautar mata ke ce farin ciki na. Sautin kini nake ji na ji daɗi har cikin raina, kallon kini yake sawa na samu nutsuwa a raina. Kuwa idan zuciya ta yi sanadin ki ne rabar raina, tawakkalin rashin ki ba zan dauka ba ya sayi ba. Gunda babu ke sayi ba ta ni ba zan je shi ba. Na baki akala ta ki jani ki kai ni inuwar su, daure sayi ba ta ki furta mun kalaman su. Duk a taro na mata na ce ke kaɗai nake so, zancen da za a yi mun shi in ba na ki ba ba na so. Ke nake kallo na ji daɗi kin zamo garkuwa, komai za a ce bulla ce da ke zan rayuwa. Da ke nake kwana nake tashi tauraruwa, kar ki juya mun baya daure ki bani ruwa.